Babe, ka ga dai yanzu ka ce kana so na. Menene sana'arka? To ni dai yanzu gaskiya na riga na gama karatu na complete. To shikenan, a shagon waye kake aiki? Ni ina aiki a shagon babana ne gaskiya. A wata ake biyan ka ne ko a sati? Gaskiya ba wani biyan mu ko sati ko wata, kawai ina yin abin da na ga dama ne, ina sharholiya ta. Okay, to baby zan iya kallon balance ɗinka? Akan balance ina? Eh. Da yake gaskiya application nake amfani da shi kuma wayata yanzu babu data. Okay, ba komai ka kawo zan maka connecting hotspot. Ai wayan ma babu caji, ta riga ta mutu akan hanya. Oh, to zan baka power. Aba babe, ki gane mana da Allah, wai ki dole sai kin kure ni da Allah, gyara ki. A'a, dakata. Ina za ka je? Ai sai ka gaya min sai na ga balas ɗinka. Ki gane mana, ya kamata ki gane. You have to understand da Allah. No. Aba babe. Sai na ga balas ɗinka. Babe, kar ki ta wannan asiri. Ba inda za ka je, ba kai ka zo ka ce kana so na ba, dan dole sai na ga balas.